Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Da sunanka Allah buwayi duk kowa da komai naka ne. Ka bani hazaƙa buwayi gami da basira ta ganne. Salati ga manzo mashiri sunnasa muke so mu gane. Mu riƙe da kyawo da lura mu zamo na kirkin mutane. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Wanda bai sana'a matashi a ganin na funtuwa baya yi, an baro shi a baya a yayi a kullum nadama yake yi. Ko abinci mai kyau baya ci balle masu tura ta yayi. Zaman kashe wando aibu ne kai tashi ka miƙe kana yi, wata ‘yar sana'a kana yi don ka samu canjin yanayi. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Ita dai sana'a ‘yanci ce, wanda bai sana'a bawa ne, karkarai na aiki ka zanyi dogaro ga Allah jari ne, arzikin gashi ke rabawa kwanciya ka ke aibu ne, kai tashi ka miƙe ka nema na kanka ka daure ka gane. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Wasu na ta buri a zaune aiki na hukuma suke so, wai su sun yi boko suna nan ƙaramar sana'a ba sa so, burinsu a tara su kwashe su ciyo haramun suke so. Ku nemi sana'a kuna yi ƙoƙarinku Allah yana so. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Shaye-shaye aibun matashi don karya sana'a yake yi, ya koma yana make-make aikin ya zamanto baya yi, hankali ya zan ya rasa shi tausayin shi kowa yake yi. Abinci a juji yake ci tsince-tsince kullum yake yi. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Kai ka daina ‘yan ɗauke-ɗauke sana'a ka zanto kana yi, kai ka ƙyale ‘yan bushe-bushe su hallaka ruhi suke yi. Da duk wasu ‘yan zuƙe-zuƙe ka bari ka zanto kana yi, aiki ko sana'a ka zanyi Allahu rabo shi yake yi. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi ‘yanci ne. Mu koyi sana'a matasa dogaro da kayi